Mata Arewa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na yi alkawari zana rike ki da gaskiya, soyayya. Aya, idan ka gano zara wata na nan kusa, na yi alkawari zana rike ki da gaskiya. Da zafin kaddara akwai wahala, gane masoyin gaskiya soja. Ke da kiraye domin baki da damuwa, bayanin so yana kawo miki uwa. Da kan sanani zan zama so miki garkuwa, cikin zuciya na saka tilo daya. Rashin kigaran zai tayar da hawan jini, ina son ki ba shi kina yi mini kwarai jini. Ko zan furta ba na yawa kin sani, a soyayya ke ta daban ce gaskiya. Kina daji ba ki da jin kai na asani, mai tsayin gashi ke ba kya saka gwangwani. Tallafawa ne kar soyayya mini lahani, badanin zuciya ke na baiwa sarauniya. Aya, zuciya na da damuwa, maza na baiwa sirri, so kusanto ni dan uwa, garan akwai labari. So masoyin ka duniya, a zuci kai mai gurin zama, wanda zafi a san ka zo ka jani na baka gaba. Cece kauna yanzu kai kadai ne a raina, a soyayyar ka ba abin da zai sa na ja da baya. ke yarda da ni na taho da su wanda babu garya, na bukata ta ne da ke gauna mu yau musaya. Cikin buri wata ran ce nan da ke amarya,